Fatima Zahra ce a zucina, a farke ko a baccina, ita na so na ba komai na. Farin cikin jiki idan na ji tuno ta dai tana ta kallo na, idan na kasa cin abinci na Fatima Zahra ba ta dama na. Kullum ina ta ba ta ban girma, sunanta dai da yar habibi na, ba wadda za ta kai kikin suna, taho taho ki kama hannuna. Idan na ganki na fi jin daɗi, sai zuciya ta kara mun haske, ko za a ce na barki ni naki, iya wuya na bayyana sheke, ki bani mallakin yabo nima, da na fito a dinga mun take, ba mai rikon ki binta sai sarki, hada da na ki tashi sunana. Muryar ki ta yi mun gwanin daɗi, fito na ganki Fatima ne ba, akan yaban ki Zahra na kaudi, da an kira ni sai na zama kurma, kawai na so ki zuce ta ce min, to gashi tsokacin ta ya girma, na mutu ko na rayu ni sai ke, gamo na so da ke ki bar rana. Ni na kina zahiri fili, nga ba ɗiri ki kaddara sai ne, ki taimaka ki bani da mata, da kin ki za ki sa jiki rauni, da kin biya ni za ki shagata, komai na baki binta har ma ni, to Fatima ki tausaya na zo, a zuciyar ki goge sunana. Na taimake ki shi nake fata, mai sanka inda zuciya ɗaya yi, bai ma rukun da za yi mage ta, na tabbata zuciyar fili, ke dai na so cikin dubun mata, dokar na zaki ya da ɗan kwali, na zaton zuma na ɗauga wuta, halin ki Zahra na da yayi min, inda Fatima na tashi bacci na.